ilaha illa huwa 2011 mu Aisha zami 2019 billahi la ilaha illa huwa Aisha zami Aisha ta mutu sai talakawa farke ije gidana ije salamu alaikum wallahi kwana uku gidana ba dole tuba bai sai ka zaka a garin nan ba billahi la ilaha illa huwa 2011 muna Aisha kana jina 2000 kallashi kai me yanzu ka iya cewa kan bari a yanzu mun tabbata kana gwari saboda wannan kayan na rage Allah ko a bana bari a yanzu zuwa nan ne waye wannan ga me yake nufi billahi la ilaha illa muna Aisha haka bari wallahi wai ai bari dire wai ai ba ga dire sun a gashin sani ne yin waje billahi la ilaha illa huwa tabi wayewa Aisha waye yake to kai yanzu misali ni bara shiru me zaka ci akan Buhari muka ce zo wannan yazo indo muka ce baba ai wake da ka ba nake baba akwai yunwa he ga baba yanzu ya ware ya da su yi mu ya ban ba a cikin yunwa he kana ta biyar alqur'ani yanzu na yi gurin likita ya ce ruwa nake bukata ya ce nace leda nawa yace ka ci wallahi da he dai gala